za a ga wannan sunan littafin ya bayyana a baki na a shekarun baya ne ta hujja da shi ina ta kokarin fadakarwa ne game da salan da ni na dauka wa kaina shine ni da kaina inje in nemi kudi ba ta hanyar wa'azi ba ba ta hanyar tsubbu ba ba ta hanyar malanta ko kwangila addu'a ba a'a kamar yadda kowanne jahili da dan boko da dan siyasa zai iya dirmukawa ya nemi kudi kuma ya same su me yasa ni da nake da manufa ta addini bazan iya tafiya in yi kasuwanci ko noma ko kiwon samu kudi ba dan haka sai na daukar wa kaina asabar da lahadi ita ce kawai ranar da zan dawo zariya domin karantawa sauran ranaku ina can neman kudi a wannan lokaci ba inda ba a je an kai labari na ba wurin su marigayi mallam Ja'far wurin su mallam Abdul Wahab a yanzu Albania dai na karantawa kudi kawai yake nema ba inda ba a kai labari ba wurin su mallam Sa'idu mai kwano wurin ainihin su mallam Mansur ko ina duk an je an kai labari ai kawai yanzu kudi yake nema duk wanda ya hadu da ni ya iya min magana nakan bashi ansa mutum biyu ne kawai suka taba min magana mallam Sa'idu mai kwano da mallam ainihin Abdul Wahab na Kano abin nake nuna musu da farko tukuna shin akwai wani dalili da ya hana a nemi kudi sai ce a tunda babu wani dalili na Qur'ani ko sunna da ya hana a nemi kudi to shikenan ku rabu da ni to muka rikito haka aka natsu sai ce musu muna da manufa ne wanda muke so mu zartar da ita shine muna son ne mu kafa da awar salafiya ta karfi muna son mu gina masallatai makarantu asibitoci wuraren radio jaridu da sauransu ba mu yadda kowa ya ba mu taimako ba ba mu yadda mu nemi taimako wurin kowa ba ba mu yadda wata kasar waje ko wata kungiya ko wata gwamnati ko wani dan siyasa ko dan boko ko mai kudi ya mana ba mallam Sa'idu eh mallam Abdul Wahab eh me kuke tunani ba dole kenan mu nema ba in muka ce ba za a babu mu karba ba ba za mu nema ba ba za mu nema daga kasar waje ba za a kawo mana ba kuma muka ce mu ba za mu nema ba ina ganin mun hada mutanaqibat mun hada wa kanmu tufka da warwara to kuma muka ce za mu nema ba zai yiwu kwana bakwai muna neman kudi kuma kwana bakwai muna da'awa ba shi yasa Ibn al-Jawzi yake cewa naga masu kudi suna wulakanta malamai saboda zakka da suke yan musu to ko dai su malaman su daina wa'azi su daina karantarwa gaba daya su shagaltu da neman rayuwar su su rabu da jama'a ko kuma malami ya raba lokacin shi ya ainihin karanta wani lokaci ya tafi neman kudi ni sai naga cewa shawarar farko akwai barna a cikin ta don malami ya daina da'awa barna ta faru to shawara ta biyu kuma akwai maslaha cikin ta don haka filosofi da shawara da fatawar Abdurrahman ibn al-Jawzi Allah ya gafarta mai a cikin littafin Saidul Khatir tana daga cikin abubuwan da suka kai mu ga halin da muka samu kanmu na alheri a yanzu shi yasa zan samu wani bangare mai girma na waɗannan ayyuka namu zan sa wa wannan bangare sunan al-Imam ibn al-Jawzi kuma mun raya ambaton ibn al-Jawzi da yabo da kuma kimanta shi da mishi addu'a ta alheri domin a wannan lokacin a matsayina na matashi wanda yake na daya tunani na bai kai in yi wa kaina tunanin me dace ba an tayan ma fada da ni a cikin da'awar wadanda ke fada da ni sune malamai sune sarakuna sune yan boko sune kaza saboda salan da'awar waye kuke ganin zai bani shawara in yi abin da ya dace a lokacin waye zan amince da shi wanda ba zai ruguza ni ba in ya ja ni jika dan haka sai ya zama ba ni da wani wanda yake mentoring dina sai Allah ina son ku gane wannan to a lokacin ne sai na dukufa na ga dai na daya tukuna a lokacin nayi wadataccen karatu a hannun malamai da na certificate wanda ya ishe ni in karanta duk wani littafi da aka rubuta shi a musulunci wanda nake bukata haka sai na dukufa a garin haka ne har hannuna ya kai kan littafin Saidul Khatir na Abdurrahman ibn al-Jawzi na karanta littafin nan kap ina ta kaidi ina rubuta fa'idoji anan ne na riski wannan magana wanda wannan magana ta burge ni sai na koma ina ta sauke littafin lokaci bayan lokaci
sai zama a yau a makarantar nan ina jin muna da copy na Saidul Khatir ya kai copy 20 saboda ganin muhimmancin littafin a kowanne fage a makarantar nan sai na aje littafin Saidul Khatir a duk inda nake kuwa akwai littafin Saidul Khatir ko tafiya zan yi sai na aje shi saboda shawarwari ne na addini da rayuwa zankama a ciki kuma kamar yadda nace ni yanzu tunda nayiwa waɗanda nake tsakanin su laifi daga cikin malamai da ƴan siyasa da sauransu waye ne ma zai gina min makaranta waye zai gina min masallaci to wane ne zai bani shawara sannan waye zan rabe shi ba zai ruguza ni ba naka sai zama ina tafiya ne ni kadai kawai da kiyayewar ubangiji a ƙarƙashin haka jama'a sai ne wa kaina fatawar to bari in tafi neman kuɗi amma ba dan in zama mai kuɗi ba ba dan in tara kuɗi ba domin kuɗin na samu su sai in zo in da'awar ta ginu to na daina neman kuɗi kenan sai in zauna bana aikin komai har in mutu sai karantarwa da yada da'awar ita da'awar rinka cin abinci daga cikinta wannan shine abin da na tsarawa kaina kullum ina tafiya kan hanya addu'a nake karatun alqur'ani nake roƙon Allah nake wannan ustazu ya ganni saboda an yi musu wa'azi an bata sunana ba ruwan shi da ni ba zai mun magana ba yana hararata saboda an ce mishi ni yanzu dan duniya ne kuɗi nake nema haka nake yawo garuruka na shiga gari kaza sayayya na shiga wuri kaza na shiga wuri kaza malamai suka yi taraddidin ina jin su sai ma na ga in daga kai in waiwayi raddin da suke yi wannan ma ba daidai bane dalibai da na tara su nace musu to shikenan ga manufar da yawancin sai suka zabge suka gudu kana malami kace wai zaka tafi neman kuɗi amma fa an gaza fahimtar nace za mu tafi neman kuɗi ne wanda za a gina da'awar dan yanzu muna da'awar amma ba mu da aji ko kwaya daya ba mu da masallaci ko kwaya daya sannan duk inda muka je muka fara da'awar koran mu ake wulakanta mu ake hada mu ake da jami'an tsaro to haka za mu ci gaba har mu gaji mu bari ashe dole mu tayar mu kanmu wani abu ashe da sai a tsaya ai reasoning wai kudi yace zai je nema dan yana son kudi ko kuwa kudi dan ya rufa mana asiri wallahi jama'a a cikin mutun 100 ban hadu da mutun ɗaya wanda ya mun adalcin fahimta ba mutun 100 ban hadu da mutun ɗaya wanda ya mun adalcin fahimta ba akwai malami babban malami a Abuja da wallahi wa'azi ya rinka yi ko ina duk wanda ya ganshi ya rabe ni ma sai kokarin tsoratar da shi game da ni cewa rabu da shi dan duniya ne yazo gari kamar Abuja ya ce ba zai da'awa ba ga mu ma mu kai karatun shi ba muna da'awa ni kuma a lokacin ka hadu da ni sai in ce a karatu kake so eh mu hadu da kai a zariyar ran asabar ko lahadi ya abin da zan iya ke nan kuma fa harkan neman kuɗi nake ba harkar karatu ba jama'a kun ji yadda aka fara dan haka sai na fahimci to gaba ɗaya a cikin tsarin ko dole a samar da wata cibiya ta samun kuɗi na haka jama'a sai muka je muka yi rijista da hukumar rijista ta makarantu da kamfanoni aka ba mu rijista akan duk waɗannan abubuwan to daga ciki sai muka nuna za mu rinka kasuwanci a jiya na nuna wasu doctor daga cikin irin maganganun da CAC ta mana rijista akai ku yi hakuri na manta ne da na zo da su daga cikin rijistar da muke da ita a ƙarƙashin makarantar nan jama'a akwai rijista ta yin duk abin da ya shafi kasuwanci kowane iri kaga dai yanzu ni a matsayina na albani wanda yake yanzu na goge game da harkar kasuwanci naje na gano duniyar kasuwanci amma na samu kuɗi gwargwadon abin da nake bukata na dawo sai na hango wa ƴan baya na da za su biyo daga cikin ƴaƴa da dalibai da jikoki da tattaba kunne za su buƙaci wasu abubuwa a nan gaba waɗanda ba za su yi ba dan haka gwamma a yi musu sutun yanzu na haka da na tashi neman rijista na neman rijista na duk abin da baka tunani muna da registration za mu iya kafa refinery mu sai rijiyoyin man fetur muna haƙar man fetur za mu iya ɗibo injinan man fetur mu zama muna da aikin nemo namu na ainihin mining da sauran abubuwa namu ne aikin kaza za mu iya kafa kamfani irin na MTN ko Glo ko menene duka zamu iya yi zamu iya kafa kamfani na kere-keren motoci kirar kwamfutoci da na'urori duka sai na hada ne mana rijista duka
saboda ni na san koda yanzu ba ma bukata amma gobe ƴaƴanmu za su bukata to goben kuma ba a san yadda za ta kasance ba so da haka ne gogor maya wannan ta tabbata naka duk abin da kuka jinna cewa za mu yi ba ina nufin mu mu su albani mu ba a'a ina nufin mu da zuriya mu har zuwa tashin kiyama za mu yi haka insha Allah saboda yanzu in suka zo suka sami mun yi musu wani abu to sun san mun kafa dan ba so da haka jama'a kun ji da muka zo aka fara waɗannan aikace aikace abu na farko muka sai filaye abu na biyu muka bayar akai mana designing abu na uku ba da zafin kai muke yin abubuwan nan ba duk abin da muke jama'a mafi karancin ku dubi gaban makarantar nan tamu bombs zamu irin kabarin mai tatsi ne ko ba kawai da zafin kai muka yi ba sai da muka rubuta ma'aikatar ayyuka Ministry of Works muka rubuta road safety aka caje mu kudin da zamu biya muka rubuta application aka ba mu receipt sannan muka zo muka yi saboda haka komai da muke mu ne a bisa tsari ne sakamakon wannan sai zaman mu a Darul Hadisi mun kafu ne daram muna zaune ne da gindin mu ba abin da muke wanda yake illegal ne hatta wannan wa'azin yana da registration hatta wannan wa'azin da karatuttuka hatta tarurruka na siyasa da tarurruka na addini yau da zamu dauko Zakir Naik ba wata gwamnati da zata ce ai ba mu da izini duk mun yi register akan wannan duk abin da zamu yi mun yi mishi register duka mun saka shi a ciki kai har sai da kai CAC su ne CAC sun ce tunda suke ba su taba samun wani wanda ya zo da maganar registration wanda abin ya zama daya tamkar da dubu kuma ya tattaro kusan komai na bangaren rayuwa ba haka kuma na rinka zuwa muna zama mu je mu tinkari panel mu tinkari kaza duk tambayoyin da za a yi karshe shikenan aka ce approved saboda haka yanzu hatta kafa jami'a da muke cewa duk muna da registration din randa muka tashi kawai gini zamu yi mu tsara komai sai mu gayyato hukumar jami'o'i su kuma sai su shigo su ba mu register shikenan amma yanzu mun yi incorporating kanmu mana mun yi register kanmu yanzu zamu iya mu'amala kasashen waje mu fitar da man fetur mu shigo man fetur duk wata hurda da ka sani ta arziki yanzu zamu iya kafa company wanda zamu rinka aikin siminti da sauran su irin nasu Dangote jama'a zamu iya shigo da kaya yanzu kamar Dangote bai ise mana kancal ba yadda Dangote yake da register shigo da kaya da komai duk muna da su wannan fa duk ina bayanin harkar kudi ne wai saboda kullun jama'a tambayar da suke ina mutumin nan ya samu kudi amsa ita ce kasuwanci yaje yayi a daidai lokacin da ake cewa din nan ya tafi neman kudi to ai shi ne lokacin da yaje ya samu kudin ai ya tafi nema to sai kuma a ganshi da kudi ina ma'anar shi ya samu kenan na daya kenan na biyu yanzu ya ce baya aikin komai karantawa yake yi ina yake samun kudin yanzu makarantar ce ta kafu take samun wa da kanta kudi me kake tunani a shekara mukan samu kudin da ba za su gaza miliyan 30 ko 40 ba miliyan 30 ko 40 karamin abu ne ba karamin abu bane ya ishe mu yi duk abin da zamu yi na gudanar da makaranta mu samu wata rara to amma da yake sabuwa ce makarantar tana dauke da kalubale iri-iri shi yasa wasu abubuwan sai aga har yanzu a gurgunce suke tafiya amma mu ba ma kiran su matsala muna kiran su kalubale suna nan ana addressing din su ana maganin kaza ana maganin kaza yanzu matsalolin da muka yi fama da su shekaru biyu yanzu babu su ba labarin su matsalolin da muka yi fama da su bara babu su babu labarin su yanzu ƴan matsalolin kuma da ake fama da su a yanzu kafin wani lokaci sai ga an gama da su sai a wayi gari shikenan yanzu gida ya zauna makaranta ta zauna da'awa ta zauna babu wata matsala okay me kake tunani a ce yau muna da nursery primary secondary schools muna da jami'a muna da kaza me kake tunani yau in muka zama service provider na internet ko wani telecommunication
nan gaba za a zo a ce ina mutanen nan ke samun kudi a'a mu ba so muke kada wani ya zarge mu ba amma abin da muke ce mishi ya jiye wa kanshi tsoran gulma da yake yi ibadojin shi ake diba a biya mu saboda ba shi da alaka da dole sai yayi gulma ba shi da alaka da dole sai ya zage mu ba shi da alaka da sai ya sa ido to amma in ma ya sa ido to ga bayani an yi to ya ce bai yadda ba to tunda bai yadda ba wai dole ne tukuna sai ya shiga magana a'a wai dole ne mu sai mun gamsar da shi a'a yana da yancin ya dauka kansa abin da yake so saboda haka yanzu ni bana aikin komai jama'a kuma har in mutu bazan yi aikin komai ba insha Allah saboda lokacin na gaba ɗaya na sadaukar da shi tun daga safiya har dare wajen karantawa me rage sai kuma in je in ba iyalai na haƙƙin su ni kuma in kwanta in bacci to me kake tunani ba wani aiki da zan yi yanzu suwaye za su yi aiki sune ɗaliban makarantar albani waɗanda sune malamai a bangare kaza sune shugabanni a bangare kaza sannan ta wani bangaren saboda sanin haƙƙin iyalai na su ma kuma na kafa musu kamfani wanda ta shine su kuma za su rayu ina da rai ko ba ni da rai don me su ma in ba su nasu haƙƙin shikenan menene kake jin yanzu zan je in bude shago ina dinki babu ba ni da bukata me zan tafi in je in yi kasuwanci duk abin da nake so zai biyo ni saboda me na samu wani lokaci da na sadaukar dan in samu wata ginuwa ta dindindin wannan ita ce hanyar da muke samun kuɗi amma ba mu karban sadaka ba taimako ba mu rubuta ba mu kaza ba mu kaza ba mu kaza babu kuma wanda ya taba karfin halin cewa bari ya zo ya bamu bari ya zo ya mana bari ya zo ya kasa a karkashin wannan da'awar mu ba lalle ne mutun ya bi ba amma in dai dan wata shubha ce ta cewa mutanen nan suna da wata manufa a boye to kaji manufofin yau na fadi kuma na faɗi manufofin nan a wuraren tarurruka da dama yafi shurin masaki in dan wata shubha za a sa maka dan in an rasa duk shubhar da za a sa maka sai a koma wannan ina suke samun kuɗi daidai lokacin da kake tambayar ina suke samun kuɗi ka gaza tambayar malamanka na dariƙa da na izala ina su suke samun kuɗi su fa sun ki su faɗa maka yaya al'amarin su yake saboda haka kun ji abin da muka yi ginin da'awar mu akai da kuka zo shi yasa sai na ce to duk wanda zai ziyarce mu idan yana so ne kawai ya ziyarce mu dan ya zo ya istifsari na wasu abubuwa to zai iya zuwa litinin talata laraba alhamis juma'a amma duk wanda yake so ya ziyarce mu ya zo ya ga menene true kala na da'awar to zai taho ne da nufin saurare da bin karatuttuka da kuma a samu a zauna irin wannan shi yasa na bari mu kewaya duk inda muke karatuttuka bayan Allah nan su ji su gani mu kewaya su ga duk inda muka fara assasa waɗannan muassasan na gine-gine da sauransu su ji su gani mu fassara musu abubuwan menene kaza ya rage sai karatuttuka karatuttuka mun kasafta su kamar yadda aka fara ji muna karatuttuka na makarantu na certificate sannan muna karatu na soro anan wanda ya shafi littafan tauhidi da aqida da littafan fiqhu da hadisi wanda shine asalin karatun soro abinda kadai ba mu soko shi cikin karatun soron ba saboda muna yi sannu a hankali ne shine abinda ya shafi lughal arabiya da tarihi ba dan kuma ba su ma saboda ana yin su a wasu bangarori ne na cikin makarantar muna karatun littafin kitabu tauhid na al-imam ibn khuzaima muna karatun kitabu shari'a na al-imam abubakar al-ajurri muna karatun littafin askari da ahalari askari na waɗanda suka yi nisa ahalari na waɗanda ke tasowa yanzu muna karanta littafin riyadus salihin muna karatun littafin hamawiyya ta wasitiyya ta ibnu taymiya waɗannan littafan shida sune muka aje a matsayin karatun soro wanda ake yi da safe karfe 7 a tashi karfe 9 tsakanin azhar da al'asar kuma muna yin tafsiri na daliban ilimi na musamman da karatun bulughul maram da subulus salam tafsiri mun sanya tafsiri ne na al-imam taqiyuddin al-hilali mai suna sabilur rashad wannan littafi mujalladi 4 ne tafsiri ne wanda ya zama al-mawdu'i tafsiri ne na ayoyin tauhidi da aqida
sa'annan tsakanin magariba da isha kullum muna karatutuka muna yin sharh sunna kwana biyu muna yin tafsirin alqur'ani na jama'a gaba ɗaya kwana biyu muna yin fiqh sirra ainihin rana daya ita ce juma'a mun kusa gama muna karatun littafin professor Zaid Abdul Karim Zaid sannan asabar da lahadi muna yin la'asar karatun sahih muslim da daddare muna yin karatun sahih al-bukhari da safe kuma muna yin wannan littafi na al-fatwa al-hamawiyyah al-kubra mun gama ta yan makonni da suka wuce yanzu muna karatun muqaddiman ne in mun kammala akwai karatun littafin hiqba zamu dawo da shi ko karatun littafin al-ibana zamu dawo da su wadannan a takaice su ne karatuttukan to banda haka kuma kamar yadda aka sani ga makaranta nan mun kafa wanda yake haya islam ce muna fatan za ta ci gaba a tsarin ta haka na haya islam amma kuma mu ba mun dauko syllabus ne irin wanda yan dariqa suka zuba na haya islam ba kawai mun rufe ido wai saboda muna son mu samu register mun tsaya mun yi designing me ya dace a karantar da dan haya islam kawai dan haka ba ma karantar da aqida ta ash'ariyawa ko kullabiyawa ko maturidiyawa muna karantar da aqida ne ta salafiya sannan sai sauran ba da muhimmanci game da lugar arabiya sannan sai ba da muhimmanci game da karantar da muwatta da kuma ainihin risala tare da ainihin samaruddani duk waɗannan suna daga ciki to kun ga anan sai ka duba in na ce zan tafi kasuwanci yanzu Abuja salafiya ta kafu yanzu muna tabbatar da waɗannan manufofin namu ne ta hanyar waɗannan al'amura kuma abokan tafiyan dai su ne ɗaliban makarantar nan muna koyi ka koyar har zuwa lokacin da zamu zo mu fara diploma ita ce shekara mai zuwa insha Allah 2015 ko 2016 mu taho tafiya tai tafiya har a zo lokacin da makaranta za ta zama jami'a ko kuma kafin ta zama jami'a mi affiliating dinta da wata sananniyar jami'a a duniyar nan ashe a karkashin wannan gaskiya saboda Allah to tafiya ce ta manufa kuma babu wasu rijalul ghaib